Alhaji mun ji daɗin zuwanka kuma muna maka barka da zuwa. To a ƙa'idanmu wannan gidan 'yarmu ba ma yi mata auren dole. Ta ganka ta yi na'am da kai kuma ta ce tana son ka har ka samu amincewarta domin ka zo mu tattauna da kai. To mu ne maka barka da zuwa. Alhamdulillah. To saboda haka dama mu ba mai wa 'ya'yanmu auren dole, abin da suke so shi muke ba su. Kuma ne muku fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya sa dukkan abubuwan da aka yi ƙudiri za a yi su cikin sa'a, ko ba haka ba hajiya? Yawwa. Akwai wani abu da za ki ce ne? To ni fata na ba zai wuce ɗaya zuwa biyu ba Alhaji. Ubangijin Allah ya musu albarka kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Alhamdulillah. Ai shi kenan ko? Tunda an gaisa. To shi kenan. Yawa. Yau masha Allah. Yawa. Zo mu je haji. Sweetie? Darling? Ya kika ji wannan rana? Daɗi. Wallahi Sweetie ban taɓa jin farin ciki irin ta wannan ranar ba. Gaske? Ha, ai ba zan manta shi sa ni wallahi ban san wani irin sakamako zan wa iyayenki ba. Wallahi saboda sun faranta amma kina ji? Kannanki guda biyu. Wannan karan da su za mu je Dubai. Na ba komai.